jama'a, barkanmu da sake kasancewa a wannan sabon bidiyo. A yau ba tare da bata lokaci ba, insha Allah bidiyon mu ne yana dauke da bayanin yadda ake sayan domain a kamfanin Google. Za ka shiga ba tare da matsala ba, ka je ka siyo domain a kowane irin domain kake bukata cikin sauki kuma ta hanya mafi dacewa ba tare da an damfare ka ba, ko kuma ka je kai kuskure ka saka bayanai ba a daidai ba, a zare ma kuɗi kai kuma ba a baka ba. Hanyar da take mafi dacewa kuma mafi sauki, za mu shiga kamfanin da yake babban kamfani kuma masu sauki wajen sayar da domain. Ku gani yanzu kai tsaye ba tare da wani matsala ba. Da farko za ka nemo browser ɗinka ne, browser ɗin da aka fi buƙatar a yi amfani da ita Chrome browser, ita ce mafi girman duk wata browser tana ƙarƙashin wannan. To sai ka shige ta kamar haka. Bara mu dawo da farko. Yawwa ga fiskan browser ɗinmu, sai ka zo daidai inda ake yin searching a nan haka. Sai ka zo ka rubuta www, sai ka sa .namecheap.com, idan ka sa .namecheap.com. ok, gashi daga sama matan kan na gama rubuta already sun bani shi. Wannan adireshin shi za ka rubuta daidai, kada kai kuskure kamar yadda kuke gani. Ka dauki spelling din shi da kyau, already zan kara rubuta muku shi daga sama saboda gudun kuskure. Gashin nan sai ka taba shi kamar yadda kuke gani. Za ku ga an miko maka su da yawa, kala da kala ne, amma ga nan logo nasu daga sama nan. Ga logo nasu mai alamun n din nan, Namecheap, ga kuma adireshin su nan. Ka kwafi adireshin nan a daidai kamar yadda kuke ganin shi. www.namecheap.com shine ainihin adireshi nasu. To sai ka taba shi kamar yadda kuke gani. Wannan kamfani ne da yake da sauki na domain. Da farko da kai bukatan in ka zo ka fara yin rijista tukunna kafin kai sayayya, da kai bukatan ka fara yin rijista, ga inda za ka zo ka taba domin yin rijista nan, sign in din nan. Idan ka taba shi kamar haka, zai baka inda za ka sa username da password. Sai ka zo ka taba sign up din nan idan rijista za ka yi kenan. To amma ni yanzu already ina da shi, kawai sign in zan yi login nashi domin na nuna muku bayanai dalla-dalla. Kawai sai ka zo ka taba nan domin ka saka username naka. ok, already gashi nan ma, gashin nan ina da wanda browser ta yi min saving din shi. ok, kamar yadda kuke gani. ok, da ka gama rubutawa, ni yanzu sign in zan yi, already zan shiga tsohon nawa ne. Kamar yadda kuke gani gashi kamar haka. Already gashi ya riga da ya wuce. Already gashi sun ce min za su tura min verification code zuwa cikin email address nawa. Kamar yadda kuke gani, to yanzu ba zan je kwafo verification code ne, sai yanzu na fesin din shi domin ya wuce da ni successful ba tare da wani matsala ba, kamar yadda kuke gani. ok, yanzu gashi na riga na saka verification code dina, ya riga ya wuce. Kuma daga nan sama ga suna na nan ya bude, Hello Bakr Ibrahim, last login on September 2023, da kwanan wata ranar da na shiga na karshe. ok, to yanzu sai suka ce find your dream domain. Wato daga nan kasa gashi digital success story start here. Wato daga nan za ka yi searching din ainihin domain din da kake da bukata domin ka saye shi kamar yadda kuke gani. ok, to yanzu bara mu taba nan domin mu gwada yin searching na wani domain. Kamar yanzu misali domain din da muke bukata, muna bukatan musa www. Sai musa dot, misali musa Hausa Internet Technology, sunan wannan channel din kenan. Hausa Internet Technology. Sai ka sa .com kamar yadda kuke gani. Sai ka taba searching. Da ka gama rubuta irin domain din da kake bukata, sai ka taba searching. Amma fa in ya zo daidai da na wani ba za su baka ba.
in dai an taba sayan shi ko kuma ya zo daidai da na wani to ba za su baka ba. To yanzu kun ga already ga domain ɗinmu nan daga nan sama. A dama already muna da website ɗinmu Hausa Internet Technology, wadda ko yanzu kai sacin zai kai ka zuwa ka rubuta www.hausainternettechnology.com. gashi kana yin sacin zai kai ka zuwa cikin website ɗinmu. To yanzu kun gan shi nan misali ga adadin kuɗin da za a sayar mana shi $10 ne a 0.28 fayiya, wato fayiya wato a shekara kenan. Idan ka saye shi duk shekara sai ka sake maimaita musu wannan kuɗin $10.25 sannan ka ƙara sayen shi saboda duk shekara zai yi expire. To yanzu wannan misali wannan ta yaya za mu yi mu saye shi, wannan kamar yadda kuke gani akwai su kala-kala, akwai .com za su baka su ne kala-kala duka da suna ɗaya, akwai .com akwai .hausa ga sunan wannan .com ne shine wanda muka yi sacin din shi yanzu haka. Akwai irin su .net kun ga wannan ga .hausa anan, ga kuma .org ga .net ga kuma .i, kowanne da irin price din shi daban-daban ne. Ga kuma ga .i ga kuma .io ga kuma ga sunan dai kala da kala irin wanda ka zaba .pro, amma sukan duba wanne ne wanda aka fi amfani da shi a duniya sai kaga sun bashi farashi mai tsada sosai. Yanzu idan ka duba wannan kaga ba shi da tsada kwata-kwata $2 ne, $2 2.98 fayiya. Kaga shi .pro kenan, kaga shi wannan ba a fiye amfani da shi ba a duniyar Google. To haka sai ka duba wanda aka fi amfani da shi a duniyar Google, musamman ma yankin da kake, ya danganta da yankin da kake. Kaga mu nan Afirka an fi amfani da .com ne ga baki ɗaya sashen Afirka. To kaga farashin .com kaga abin da za su bamu shi nan a $10.28. to gashin nan dai kowanne ya danganta da irin wadda ka zaɓa, ga har mai $79 ma gashin nan .i din nan, kaga .i din nan yana da matukar tsada sosai, shi ma ana amfani da shi a duniya. Ga mai $39, mai $2 mafi sauki ga sunan masu $2 ga su sunan dai kala-kala. Kaga wannan kama shi $1,098. kaga wannan .inch din nan .inc wannan yana da matukar tsada sosai. Gashin nan duka in ka kula da suna ɗaya aka baka, Hausa Internet Technology kaza, Hausa Internet Technology kaza. To haka kai ma in kai sacin sai ka zaɓi wani abu kake da bukata. To yanzu mu kaddara mun zaɓi wannan .com din shi muka zaɓa, to ta yaya za ka kai order shi ya zama an baka shi kuma an cire kudin successful ba tare da an samu wani matsala ba? Kawai za ka taba wannan dan alamun wheelbarrow din nan mai plus din nan, shi za ka taba domin ya zama kayi order shi kamar haka. Kawai da ka taba shi sai ka dan bashi lokaci domin ya gama yin sacin. Gashin nan already yana yin sacin, already kaga ya riga ya sa mamakin yayi good, already ya riga da yayi maka order sa. To idan kana so ka ƙara wani abun kuma sai ka je ka ƙara yin sacin a nan gurin. Da ka ƙara yin sacin zai ƙara yi ma order. Yanzu kaga nan ya sa maka one item, wato abu ɗaya da muka zaɓa kenan ga check out. Idan kana so ka je ka biya kuɗin shi ya zama naka, sai ka taɓa wannan check out ɗin. In kuma za ka ƙaro wani abun ya ka zo a box ɗin sacin ɗin nan ka ƙara rubuta wani abun, sai ka ƙaro zai rubuta maka 2 item haka ko abubuwa 10 ne ko guda 20 ka haɗa duka anan zai haɗa maka lissafin su da kuma total ɗin jimilla ɗin kuɗinka a nan gurin. Sai ka zo ka taɓa check out ɗin nan domin a zama ka biya ya zama naka na kanka. To yanzu already sai mu taɓa ku gani. Gashin nan za mu taba check out din nan, already gashi yana sacin. To yanzu yauwa gashi already ya wuce da mu zuwa daidai gurin da za mu biya. Gashin nan kamar yadda kuke gani, wato akwai bulk settings din nan, akwai kuma edit card. Idan bayanan katin ka kake so ka sa kenan kamar yadda kuke gani, sai ka taba shi domin ka sa bayanan katin ka su cire kudin kamar yadda kuke gani. Da farko bara mu fara bayani akan wannan bulk setting din nan. Wato idan ka taba shi haka zai bude ma kamar haka, ga wasu box daga kasan shi yace auto renew. Wato idan kana bukatan da zaran shekara ta cika su sake renew din shi ya kara zama sabo,
kai tsaye za su cire kuɗin daga cikin account ɗinka, daga cikin bayanan ATM ɗin da ka sa musu kai tsaye. Kawai da shekara ta yi za su ƙara sabunta ma shi sai su cire kuɗin su kai tsaye ba tare da ma ka sani ba. To in kana bukata sai ka zo ka taba wannan choose option din nan domin ka saita shi a auto renew. Gashin nan gashi in kana so ya zama auto renew ok sai ka taba wannan enable for all eligible domains. In kuma baka so ya zama auto renew sai ka sa disable for all eligible domains nan kamar da kuke gani. Sai ka tafi abu na gaba kuma shine wannan ok kamar yadda kuke gani ga nan domain privacy domin ya zama ka seta mai privacy na shi abubuwan da suke a privacy. Gashi choose option shi ma sai ka taba enable for all eligible domain kana so ya zama a privacy kenan. in kuma baka so he ka sa disable for all eligible domains nan kamar da kake gani. Sai nan kuma premium DNS wannan yana da kyau ka saita shi wannan DNS din nan shi ma sai ka shiga ka sa shi a enable for all eligible gashin nan. Sai wannan kuma to shikenan mun gama wannan box din na farko kenan mai suna bulk setting din nan sai ka taba shi domin ka kule shi haka. Sai ka dawo box na ƙasa edit card din nan kamar da kuke gani. Wato kamar da kuke gani gashin nan daga ƙasa wato adadin abubuwan da ka zabo aka ce save all item wato ka kyale su haka ko kuma ka yi clear din su gaba ɗaya baka da buƙatar ka saye su gaba ɗaya ka fasa yin sayayyar shine sai ka taba clear all items din nan. To mu yanzu already ba fasa muka yi ba kawai bara mu kule wannan box din makara na gaba. Sai wannan kuma abinda suke nufi a nan abu na gaba domain registration din nan wato wani iya kake bukata ko kuma sama da haka ko kuma ƙasa da haka sai ka taba nan gurin domin ka zabi adadin wata nawa kake so ya yi ma. Gashi akwai 1 year ga na farko 1 year akwai 2 years 3 years gasin nan dai kai zaka zabi adadin na shekara nawa amma ka sani idan ka zabi duk adadin kowace shekara adadin kudin da zaka biya to kaga sai mu bashi a 1 year domin shine mafi sauki da yawa. Sai abu na gaba kuma sai ka zo daga nan gurin zaka iya kunna auto renew wato in shekara ta gaba ta zo su da kansu su ƙara saya ma in ko baka bukatun su ƙara saya ma sai ka kashe wannan auto renew din kamar yadda kuke gani kun ga na kashe shi. To sai mu zo na gaba kaga nan wato sauki suka yi ma asalin kudin shi $13 ne da $0.98 sai aka ma sauki aka sayar ma shi a $10.28. Sai nan kuma 29% up first year wato ainihin shekara ta farko da ka fara saya wato an yi ma sauki ne kenan na 23% wato first year naka kenan. Gashin nan abinda za ka iya biya a kamfi gashin nan saukin da aka yi maka $0.18 kenan shine saukin da suka yi maka kenan. Sai abu na gaba kuma privacy and uptime protection domain privacy wato ainihin 1 year muka yi abin nan din shi gashi 1 year subscription ya abin da muka enable kenan. Sai ka kyale shi a kunne kada ka kashe wani enable din ka bar shi a haka a kunne shine zai zama sun saya maka na 1 year kenan. Sai wannan kuma free forever din nan what is the benefit wato amfanin shi wannan baka da matsala da shi. Wannan premium DNS wato za ka iya kunna wannan domin a hada maka da premium DNS wato kamar da kuke gani ya hado ma da premium DNS amma ga shi daga nan shi kuma wannan premium DNS din $4 ne $4.88 wato shi ma gashi in ka taba nan zaka ga amfanin shi wannan premium DNS din what is the benefit da ka taba zai bude maka kaga menene amfanin shi wannan premium DNS din shi in ka karanta zaka ga amfanin shi premium card da bidiyon namu ya tsayi sosai kawai bari mu tsallake shi mu tafi abu na gaba. Sai wannan improve your site din nan in ko baka da bukatar sai ka taba domin ka kashe kawai. Sai mu tafi zuwa abu na gaba.
wannan kuma improve your site din nan, wato domin ka ci gabantar da site ɗinka ne. Idan ka taba shi ma za ka ga bayanan shi. Confirm order, za ka iya ka taba ka yi confirming din order din nan. Subtotal, adadin abin da za ka biya shi ma ka taba ka yi confirm order. Promo code, wato idan misali wannan idan kai ka daɗe kana musu sayayya ne, to akwai wani promo da suke bayarwa. Idan kana da wannan code din na promo code din, sai ka zo ka sa su a nan kawai, sai ka taba apply. Wato ko wani kyauta ne ko wani ragi haka da za ka iya samu, ko wani bonus. Sukan bawa dukkan tsohon kwastoma nasu wani code, wanda inda an baka wannan code din, kai a matsayinka na tsohon kwastoma ne, ka zo ka sa domin ka samu sauki. To sai kawai bara mu tafi abu na gaba. Sai web hosting, in kana buƙatar a haɗa ma da web hosting, shi ma gashi $4 ne. Sai ka taba domin ka yi selecting nashi. Already yana ma ɗauke da web hosting ne. Sai kuma business email, shi ma yana ɗauke da business email, amma shi free ne, ba kuɗi za ka biya ba, free trial. Sai WordPress hosting, shi kuma $6.88 ne per month. Shi kuma gashi abin da yake dauke da shi ma. Duk wannan abubuwan da domain ɗinka yake dauke da su ne, duka da kudaden su a lissafe da jimilla za ka gani. Sai wannan SSL din nan, shi kuma yana dauke da $5 ne. Shi ma wannan security ne da yake da amfani, site security net simple, wato saboda hackers ne, shi ne suka sama wannan a matsayin security ne. Sai VPN, yana dauke da VPN $0.99 per month. Sai kuma in ka bibiye su dai ga su sannan dai duka za ka ga abubuwan da yake dauke da shi. Da premium DNS $4, social media manager, shi ma haka yana da shi kuma free trial ne, shi baka da matsala da shi. wannan ba kudi za su dauka ba. shi ma wannan review manager, shi ma free ne, ba sai ka biya kudi ba. To kawai da zaran ka riga da ka gama sakawa, sai ka zo ka yi confirm order kamar yadda kuke gani. Kawai da ka taba confirm order, already zai tafi da kai. Gashin nan, ga sunanka, ga kuma company name. In ka ga dama ka sa sunan company name ɗinka. Ga job title, kawai in ka ga dama ka sassaka. Sai ka saka wannan address line ɗin nan, da kuma address line 2 da city naka, da state preference duk za ka sassaka. Ga Nigeria, shi ma haka ka zaɓa. Da kuma phone number, ka sa phone number ɗinka guda ɗaya. Shikenan da ka tattaba wayannan abubuwan, ka gama saita su, sai ka zo ka yi continue kamar yadda kuke gani. Sai ka zo ka yi continue. Already kun ga ba mu saita su ba. Gashi sun sa mana abin nan. Gashin nan kamar yadda kuke gani. Dole da kai bukatan mun je mun cike wancan abubuwan, kuma bidiyon ba ma san bidiyon ya tsayi sosai. Kawai bara mu dan yi back kamar yadda kuke gani. Bara mu dan yi back kaɗan. Kawai da ka gama zuwa ka gama cike wancan abubuwa nan, ok, ya koma da mu ma baya ga baki daya. Ok, kamar yadda kuke gani. Bara mu kara taba order din nan domin ya koma da mu gurin da muka fito yanzu. Da ka gama ciccikawa, ok, yawwa, to bara mu taba check out domin ya koma da mu inda muka fito yanzu. Saboda ya dan yi koma da mu baya ne kanan, kamar da kuke gani. Yawwa, to ga inda muke bayani. Muna bayani ne akan wannan confirm order din nan. Sai your subtotal, zaka ga adadin total ɗinka. Sai wannan confirm order 2 din nan, shi ma haka ka shiga ka seta. Sai wannan promo code din, in kana da promo code sai ka sa. In ko baka da shi, shikenan kai sabon zuwa ne, sai ka hakura sai wani lokaci. Sai nan ka taba apply din nan. Da ka taba wannan apply din, zai kai ka gurin da zaka je ka sa katin ka, wato number katin ka. Amma da PayPal account zaka cire, ko kuma da Mastercard ne kake so ka biya su, kawai su cire kudin kai sai zuwa daga cikin bankin ka. To bara mu taba shi kamar yadda kuke gani. Kawai zaka taba shi kamar haka. Da ka taba apply din nan,
sai ka dan bashi lokaci ya gama sacin kamar yadda kuke gani. Ok, yanzu already ba ma zai wuce da mu ba sakamakon ba mu cike wayannan abubuwan ba, to amma mun ce mun cike su abin bidiyon zai yi tsayi sosai, dan a yanzu ma gashi ya kai wajen kimanin minti 20 kuma bana so ya wuce, ban so ya kai minti 20 ba ma, domin mun ce sai mun cike wayannan abubuwan gaba daya zai iya kaiwa wajen minti 40 haka. Dan haka yanzu bara mu dakatar da bidiyon mu anan, kawai da ka zo za ka taɓa wannan apply din ne zai wuce da kai a gurin da za ka sa namban katinka, amma da mastercard za ka biya ko visa card za su baka zaɓi ka zaɓa, in kuma da paypal account ne shi ma ka zaɓa ba tare da wani matsala ba. Kawai da ka zaɓa ka taɓa confirm zai baka inda za ka sa pin transaction naka, da ka sa pin transaction naka kai tsaye kawai za ka ga sun cire ma kuɗi daga account ɗinka, kai kuma za su baka domain ɗinka shi kenan. da sun baka domain ɗinka sai kai extraction nashi. To mun nuna dama yadda ake extraction na shi domain ɗin idan ka sayo domain. Idan ka duba daga cikin bidiyo namu na website yadda ake kirkiran website, akwai folder ce mai zaman kanta daga cikin mun yi bidiyon yadda ake extracting na shi domain. Kawai da ka je ka yi extraction nashi shikenan sai ka dora shi akan sunan website ɗinka shikenan ba tare da wani matsala ba. Wannan shine hanya da zaka bi ka sayi domain cikin hanya mafi sauki kuma ba tare da kayi kuskuren tura kuɗi ta yanda bai dace ba, aje a damfare ka ko a cuce ka ya zama ba a baka abin da kake bukata ba. Idan wannan bidiyo ya burge ka, daure ka danna mana alamar liking, sannan ka mana comment da kyakkyawan kalma, ka daure ka mana share nashi domin jama'a su amfana. Idan kuma yau ne ka fara ziyartar mu a wannan channel, daure ka danna alaman kararrawa ka zabi all, da haka za ka rika samun dukkan shirye-shiryen mu da zaran mun dora ba tare da matsala ba. A huta lafiya, ma da bidiyo na gaba.